Yeah, what's your name? 2 minutes. Salaam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yamutu ne? Yamutu? Yamutu? That, you have teacher's voice. Salaam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mike, yamutu. Abinda nake so in sani in faɗa kafin a tashi a gurguje. Na farko shine Islamiyyar da muke tura ƴaƴanmu. Islamiyyar da muke tura ƴaƴanmu, kar ki dauka kina tura ƴaƴan Islamiyya da yace. Mun yi wani case na tashin hankali a tambari yarinya ce shekara 15 tana secondary school. Tana class tun san a Islamiyya da ake akwai yara ƙanana da ake yara su da manya. Tana class sai ka ga yara ƙanana ta sa su a hijabin da ta musu maɗigo. Ta sa su a hijabi a ranar ƴata ba wata ba ƴata ta ja. ƴata she ta ga yara ƴata ta zo gida ta ce na yi ba kuwa tana ta ja na a riga. Ja na a riga mu koma. Muke ɗaki ta ce ma matar da tunanta ki haƙuri idan kika ga yaro na haka akwai information. Na tashi. Sai ta gaya min kuma yarinya yarinyar makota da daddare sai wannan maman arabin da kuka yanta gaya mai ita ma tana kado ta yi min waya ta ce ƴarta ma ta gaya mata muka je na je assembly na je na tsaya makaranta muka cire ƴaƴa da ta ɓata guda 50 da wani abu guda ba fa wulguri ba a Islamiyya muna ganewa a Islamiyya abu na biyu wata mata yanzu ta kawo wani report tana so ta zo ne nace mata a bari a hada kawai tace abu na biyu shine mata yanzu majalisi suke yi majalisi da suke kuma na neman mazan mutane an san maza ne da majalisi yanzu mata ne suke majalisi wannan ma ya kamata a maida hankali abu na uku kar ki dauka danki na hadda a nan garin a fada an kawo yanda muka yi wannan zaman haka aka yi zama da yan shaye-shaye maza aka kawo yaro namiji wanda yake shashayin mahaddacin alkurani me ya faru saboda an bar wannan yaron mahaifinsa ya rasu danginsa sun kasa daukansa ga hadda ga yunwa wannan yunwan yasa ya bi gidan makota ƴaƴa zai nema abinci ya ci a gidan abokanansa masu shashaye ko ya shashaye menene mun zo nan mun taru kowa tana tura baki hakkin dangi ma ba ma dauka ran da Allah ya baki ya hore wa mijinki idan an zo mijinki yana nan danginsa an zubar da su kina gani kamar haka zaki kare ba dole abandon din mu ba lokacin da miji yake da shi mun kore dangin miji mun zo muna zazzara ido yanzu muna fada kar mu gyara hali wannan abin ya shafe kowa mu zaman to masu kirki mu duba cewa rayuwar nan babu matabbaci ba fa zaki da woma da yayanki ba wallahi Allah ya saka da alheri idan kunne ya ji